idan ka je za ka shiga kasuwa ana so ka karanta wannan addu'a ɗin. Sai kuma mu kiyaye, tana daga cikin addu'a da tafi kowace falala da na sani a duniya. Falala wai ka samu dai daraja a baka yi wani aiki na kirki ba, maybe kasuwan ma da kaje sayan soɓo rodo ne. Kai watakila ma ziyara ka yi. Hadithi na Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu ya bayyana mana darajar karanta addu'ar ga wanda ya shiga kasuwa. Hadithin Ibn Majah hadithi na 2235. Fiyayyen halitta as-Sadiqul Masduq yace wanda ya karanta ta za a ɗaukaka darajarsa alf marra. Za a rubuta masa lada alf marra. Za a kankare mar kurakure alf marra. Duba fa falalan, kataba lahu alf daraja dubu an ce dubu me ake nufi, ko ka ce dubu sau dubu ya zama nawa, zai kai miliyan 1. Don alf din ba iya nufin taukidin dubun bane, a'a dubu sau dubu, lada za a rubuta miliyan, za a kuma ɗaukaka darajarsa sau dubu miliyan 1, za a kankare mar kurakure tsakaninsa da Allah dubu sau dubu. Hadithin iya cikin Ibn Majah na 2235, riwayar Umar bin Khattab ne. Shine in ka je kasuwar ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyul la yamut bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ka karanta wannan za ka samu ɗaukakar daraja dubu sau dubu, kankara kurakure dubu sau dubu, lada dubu sau dubu. Ga hadisin a cikin Ibn Majah na 2235. Akwai kuma garaɓasa da muke rasawa a nan. In an ce kasuwa, mu gane fa yanzu kuma akwai virtual market. Bai takaituwa akan physical ko real market. Dukkan wani abin da ke amsa sunan kasuwa ya shiga ciki. Duk abin da za ka shiga ko online za ka shiga ka sai kaya a Amazon ko Shopify ko eBay ko Alibaba ko Walmart ko kuma a nan Najeriya Jumia ko Konga ko abin da ya kama da wannan, sai ka shiga ciki sunansu kasuwa a musulunci. Don saya da sayarwa a ciki halal ne a magana mafi inganci. Malaman musulunci sun amince sayan kaya online halal ne, as long as abin da za a sayar ana iya shaida shi, a gane shi kuma ana iya gane ingancinsa. Akwai kuma abubuwa da brand ne. In ka ce iPhone 13 ai kowa san yayi yake daga kamfanin iPhone. In ka ce Samsung kaza kowa ya san yadda yake. In ka ce mota nau'i kaza ai an riga an santa. Ba wani abu ne da ake yi a yanzu da hannu wanda wani ya saba wani ba, a abubuwa ne a zahiri. Kuma brand din haka standard din yake. Kuma in ma ka saya akwai warranty, in akwai matsala a jiki ana iya mayarwa a canja maka. To da haka malaman musulunci sun ce virtual market ko e-commerce market ko digital market duka ɗaya ne da real market. Ai wannan shine fourth industrial revolution, shine the creation or the invention of the virtual world. Akwai virtual world ko digital world. Da mun san akwai physical world, akwai biological world, to yanzu akwai virtual world. Fusion da interwoven na physical world, da biological world, da digital world shine abin da ya kawo fourth industrial revolution. So da ita ma duniya ce, ta inda za ka iya gane abubuwa duka ɗaya ne. In yau aka ce ga wani online platform masallaci ya buɗe, wani sai ya ɗauki kuɗi ya ce ga naira 10,000 gudumawa, kai kuma sai ka shiga account ɗinka sai ka musu transferring 10,000 naira. Kana da lada ko baka da shi? Akwai bambanci tsakaninka da shi? Duka kuɗi kuka baya ɗaya ne. Idan an ce ganin tsiraici haramun ne, wani sai ya kalli masu wucewa da tsirara akan hanya, wani sai ya shiga online sai yana kunna bidiyo na tsiraici yana gani, da bambanci? Duka tsiraici ne. Ita wannan virtual world extension ne na physical world ɗin. Shi yasa kake iya zama ka ɗauki Qur'ani virtually, digital Qur'an ka karanta kuma ka samu lada. Ba mai inkarin duka harafi ɗaya lada 10 ne. A nan in mun zo muna Hisnul Muslim, wani iya rike da littafi, wani waya sai yake buɗe ya karanta.
me yake karanta digital copy. So idan ka shiga koda irin virtual wall ne za ka shiga ka sai abu sai ka karanta addu'ar shiga kasuwa, insha Allah Allah zai baka wannan lada. Malamai suka yi ijtihadi cewa ai extension ne kuma kasuwa ne, kuma ko a lafazin shari'a sunansa kasuwa. Kana iya zuwa bankin musulunci ka bude account kuma ka yi transaction da su online. Shi wannan ba halal bane? Halal ne. Mafhum? Tayyib. Mutane da dama sukan yi asara na karanta wannan addu'a idan suka shiga virtual market ko digital market ko e-commerce marketplace. Yanzu ai digital market din ma tana dominated. Yanzu ka dauki Amazon misali, every day ana iya ordering kaya approximately a Amazon sau miliyan 11. Gaya mun kasuwa ɗaya da ake zuwa ordering kaya sau miliyan 11 a cikin awa 24. Sannan suna delivering packages a kowace rana approximately package miliyan 1.600. Wannan ba kasuwa ba ce? Kasuwa ce. Mafhum? Tayyib. So da haka digital wall ko virtual wall tana dacewa a hukunce da physical wall ɗinmu kusan kashi 90 cikin 100 ko sama da haka. Wuraren da ke da bambanci ɗan kaɗan ne, in akwai munasaba gaba za mu yi magana. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan addu'a muhimmiya ce in za a shiga. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa hayyul la yamutu bi yadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Insha Allah. In zaka shiga kuma ba sai kasuwar Wuse ko Garki ba, ko da shopping mall zaka shiga an kai yayi. Waɗannan shopping malls da ake da su a Abuja, Amigo ne, Sahad ne, H-Medics ne, Shoprite ne, sai wanne? Bakan gizo ko ma wanne ne, kar wani ya ce ba a kira kasuwar sabato ba marketing muke ba, misali ne da duk wani shopping mall da ka sani a kowane gari su ma ana buƙatar shiga don shopping mall ma kasuwa ne. So yanzu a shiga sai a karanta. Mafhum? Tayyib, na'am.